shi ba ai ba za a kuma ba. Darajar shi ka sawa garin nan in nayi kowa ya ji ya karba. Allahu ka kare bara da bai kyale mu cikin matsala ba. Hasada don bai yarda a yau wawa ba. Masoyi za su haɗa ka, zaton da suke yi shi ne san baka san mai ma yaƙi ba. Ka san ita mage da kwantan samun komai za ta farauta, ga ƙosai nan a faranti can kuma ga kifi gefenta. Ka ganta ta kauda idanta, shegiya musa mai wayo mai iya kwanto domin cuta. Amma daga neman gane ba sannan ne ba harinta, wani ko ya gane shirinta tun wuri sai kaga ya kyale ta. Amma aka san haka ya fi dan kar ta kai ga yin shirinta, ta bar mu da cizon yatsa bayan ta gama yin aikinta. Kan ta kai ga yi mana barna in muka ganta ba za mu bari ba. Wuta ce in ka gane ta kana gane ta, ko da kuwa ta zama gaushe ja ce ba ta canza kalarta. Idan ka ɗauki ruwa ko kawwa za mata har ka kashe ta, to za ka ga ta yi baki ne kwai hikima a cikin magana ta. Da zarar mai hura ta ya dawo mata ya kunna ta, to nan ne za ka gane ina na nufa a cikin kalmata. Domin nan take wutar nan za ka ga ta dawo da kalarta. Makina nan makina kullum baya fasa mugunta, zuciyar masoyi kusan ba ta komawa ta magauta.
su banin bayo aiki ba. Abinda ba za su iya ba, komai yayi sai ka ji ya ce inda ba domin gwamna ba, wannan aikin da muke yi ba zai samu cikin nasara ba, dan shi ya saka mu a hanya dan ya gamsu ba za mu gaza ba. Mai firgitar da 'ya'yan gaba, kwamishina na finance Gombe a ja abu gaba dai akuya ba, karen da kake da magauta duka rago ba zai jurewa, gaskiya rigo da amana ba saki kashe rushin hasada ba. Sakar ka ake baka daina tsurowa. Bara da muje kan jirgi ko wakaro da kai ya cutu, ka bar su dinga bulayi karshe za ka ga duk sun zautu. Malamai na ba addu'a har da ɗalibai na cikin makarantu, kowa na ba addu'a dukkan makiyanka ba zai nasara ba. Ni abin da yake burge ni barade bai san girman kai ba, mutum ne bai datta ku da bai iya kyarar al'umma ba, bai shan toka ga mutane tun da Hassan bai san ruwa ba, wasu ko sai murtike fuska dan ba su sabu da alheri ba. Barada yana da karamci ta ko ina ko yana da nagarta, duba ku ga yadda yake wa mutan yankinsa da ma na makwabta, ayyuka na ci gaba kullum a Gombe North da za a kwatanta, da duk 'yan siyasar Gombe Arewa ba sa kai labari ba. Da kwamishina ne ba sanata ba, ba memba ko in ce dan majalisar tarayya ba, amma kuma yake ta aikin da sanatoci duka basi ba, ashe da zai zama sanata zai aikin da ba a taɓa yi ba. Matasa bai mance ba, ya kula da dukkan iyaye 'ya'yaye na su bai kyale ba, shi ne ya rike 'yan siyasa da malamai bai bar su kawai ba, ya kula da duk masarautu na Gombe North ba dan faɗi ba. Da ban taɓa jinsu a tarihi ba, har an cire tsammani ma ba za a samu ruwa a wurin ba, da barada ya zo sai ya ce sai dai in ba a sha aiki ba, yanzu
mi ta yi mai addu'a ba. Masarautu da ya zo in ya duba mai makaranta ke da bukatu, sai kaga ya dage ya yi komai ko da za ya wahaltu. Ba shakka ɗan nan da ne ba tamkar 'ya'yan banjuwa. Ba za su jeru cikin waka ba, ko da zan kwana in yini ba zan kammala littafi ba, domin gwarzon ba inda bai lega yayyo aiki ba. Gombe na ta'ada ta yabansa ba wanda bai zamo shaida ba. Batunsa in wani bai waye ba, shi da ya ɗauki matasa san bai bar su cikin rami ba. Shi kadai yake yin komai samsam ba da haɗin gwiwa ba. Talaba ka ji bai maka aiki na ka gwanin san bai kasa ba. Shi yasa na ce a Gombe na ta al'umma ba sa da irinsa, har ma na cewa Talba ba shakka baya da irinsa. Idan wani ya yi ikirarin Gombe arewa tana da irinsa, to kadda ya boye gwani ne sai ya fito a saka sa a gasa. A gawa zai kai labari in ba na wa bara da Hassan ba. Tarihinsa na ji za ya tafka butulci gun jama'arsa da sun karke sa. Shi ruwa idan ya yi tsami sai akuya mai gemu ke sha. Hankaka janye jikinka Gombe not ba za ka yi sanata ba. Abin a gani a yaba ba, shekarun shi sun ja amma har yanzu bai bar hasada ba. Shekarun da ya yi siyasa bai sa ya yi abin kirki ba, kogarin su ba a so na idan bai rungumi al'umma ba. Shi ba a siyasa wai in har ba a haulayi ba, a zato ne har wasu wa yau shi ne tallaka bai waye ba. Layin tsoffin motoci san ba sa yi abin kirki ba, mota in ba ta aiki san mu shige ta ba za mu iya ba. Shi da babba ba zai ɗauki halin rowa ba, don mai son tara mutane ba zai sabu da girman kai ba. Mai son a faɗi sai yayi in ko bai ba za a faɗi ba.
kyauta ba don a faɗi ba. Suna da 'yan siyasa amma san ba su kawo wani sauyi ba. Da bara da ya je ya duba sai yanzu shiga gwamna babba. Gashi yau ana musu hanya ya jama'a ba za su yaba ba. Su o'o mai ciki da alako san ba su so su ga yayi nasara ba. Shi ko aikin alheri ba zai boyu cikin sirri ba. A gabansa ake zagin su ana ta yaba wa barade babba. Suna ta adawa shi ko barade yana haskawa. Har ana ta bashi sarauta a yankunan su da suka kirkewa. Dadin aikin da yake yi ake ta bashi sarauta nawa. Hakimin jigawar na faɗa ya bashi dallatu na jigawa. Tukwicin nuna halarci mu ma mun gode maka baba. Hakiman mu mun gode muku yadda kuke ba ma ki faɗi ba. Su masu adawar bara da har yanzu ba su buɗe ido ba. Ga bara da na taɓa jinta ana taɓa shi sarauta babba. Barwo nasara gonan ma da hakimin su ba zan mancewa. Shi ma ya baiwa bara da magaya ki mun gode baba. Tun ban gaba lissafi ba sai hakimin birin Fulani. Shi ma ya bashi sarauta mata wallan birin Fulani. Sarakunanmu na yankin na faɗa lalle kun burge ni. Shi kuwa dan dubu sura a yanki na bai zama zakarawa. Wani mai halin ɗan tsako mai samu ya guje danginsa. Yadda na jima a Gombe nutu ba wani wanda yake maganarsa. Ya yi kiɗansa ya yi rawarsa ya cinye hatsinsa ya cinye tumunsa. Al'ummarsa ba sa yin sabara da suke bai san rowa ba. Baradan boji da gamji ana sarar ka kana da na toho. Na yi farin ciki kwanan nan yadda ka tarwatsa 'yan ƙo'oho. Masu so a basu kuɗin nan don su haye kai su yi tashar ho. A nan
sa yayi kiba ba. Amma har yau bai tara ba, ko dai yake na ji ana ta biye-biyen da yake bai daina ba. Tabbas ba zai canza ba inda ya har bai bar hasada ba. Allah ya yi wa butulci shi yasa ba zai riba ba. Ba zai iya nemo ma jama'a ba, domin mugun hali na bai taimaka wa al'umma ba. Yanzu da wuya ya yi taro har ya gama bai sha jifa ba. Gwamnatin mu ba ta irin su bace domin ba su son Allah ba. Sama'u kake san ba a taɓa ka, daji ba a maka shinge ko ko a ce wai za a rufe ka. Mazari ke jure murji dan buda ba zai jure hakan ba. Masoyan baradan boji da ya zama tilas in gaida ku. Yakin da kuke wa barade ya zama tilas ne in yaba ku. Dan Allah ku yafe mun dan yau ba damar duk in saka ku. Domin murna damuna ba zan jure tsawon wakawa. Masoyi ne shi babba, Orlando kai haƙuri dan ban taɓa saka cikin waka ba. Kuma ka rike alkawarin mu tabbas mai kishi kake babba. Hajiya da uwar mu mamar bara da muna gaida ki. Shakka a iyaye kwai wahala fa a sami irinki, domin yayanki dukansu sun hori ne da tarbiyyarki. Duka sun zama 'ya'yan kirki ko ɗaya bai rasa tarbiyya ba. Ya zama tilas a gare ni in yi yabo ga gida da barade, domin sun gaji karamci sun haɗa kansu dukansu a buɗai. Duka ba mai halin banza halayensu irin na barade. To ya ba zan musu baiti duk in ce musu mun gode ba. Haɗa kanku, bara da yana ta yabanku yana ba ku taɓa ɓata mushi raiwa. Hajiya Halima muna gaishe ki sarauniyar mataye. Hajiya Amina tilas in gaida gimbiyar mataye. Fatima binta Batulu zinariya cikin mataye. Al'ummar bara da suna ta yabanku ba ku san girman